Daushe ya dai? Na ba tarihi a karkarar nan tamu. To kuma shikenan sai ku dinga jibga ƴaƴan jama'a. Su ya suke dukan ƴaƴan jama'a? Ni ne mutum na farko. To mene dalilin ka na dukan su? Kowa yana zuwa yana yaki da jahilci. To in sun zo makaranta wace tsiyar kuke koya musu? Turanci da kuma haɗa kalmomi ne yadda ake rubuta wasiƙa. Kaga shikenan. Isa mai sana'a me yasa ka koma caca? Karamar kwakwalwa ce. Amma dai ka san a cikin garin nan ba a caca. Jibi ba za mu bar caca ta wulakanta a cikin garin nan. Sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ka faɗa haka? Mu mun san menene caca. Mai sana'a da kanka zan fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Prince, na ji an ce har yanzu kuna faɗa da sarki. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. To ni da haka aka ce mun faɗa kuke. Magana yara kuma? Yanzu kenan kun daina faɗa. Da kawai babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Sarki 10, zamani 10. Ba suka raba faɗa. Ga mulmuli da ni. A da gaske? A gaskiya kun yi kokari. Yale ne ni in ci gaba da yin wannan fada. Me ma ka ce sunanka? Sunana Gaska. Amma gaskiya an san ka da taimako. Me yasa da ka kira Kano kai aikin Allah kake? Wannan aikin buratai ne ba namu. Mun gode da kallon tashar Saske TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.